Fadimatu sallama wa annabi ce. Sallama wa Fadimatu sallama wa annabi ce. Karaban a yaran ba dabba in ka kar na gaza, kar ɗan yawan yamma ka hana ni yin izza. Karaban sabatinka batika na kuzaza, duk abin da zan furta sa su zama a inganci. Sallama wa Fadimatu sallama wa annabi ce. Dan irin yawan kishin da kake ta nunawa kan jinin Rasulallah wanda ba ya yankewa, ka shigo cikin aiki na wakar na kokawa, duk abin da ni na saka agawa ka wadda ce. Salatan ka gun mafi cikar daraja, shi kadai ya kalle ka sansane cikar hujja. Ahali sahabbansa sun fa samu natija, waliyai ka sa auliya ma fi sai ta kwantacce. Sallama wa Fadimatu sallama wa annabi ce. Na dade ina son ka ya uba amintacce, kabula a basu kware ka zamo nagartacce. Jiya ni jinin umma ma fi son ku sun dace, dan halak a gaishe ka gausi ya azurtacce. Har a yau kamar nawa babu shi cikin ƙarni, ban ji ban gani ba kamar ya na shi tsani. Samuwarsa ce tamu ya wawa almadani, wadda tamu mun gode babbar fa kyauta ce. Sallama wa Fadimatu sallama wa annabi ce. Assalamu alaiki uwa addadin buwa yarki, assalamu alaiki ɗaya addadin ɗayan tarki, assalamu alaiki batula sanin ki jan aiki, sallamar ta ƙara kusanta ni ne da keke ce. Dan na shiga aikin zan so ki bani yardar ki, ƙara ban yawan ɗauki hannuwan kisa a ciki, yanda kin ka karɓi wa'yancan ga wata kiwaki ta hudin su zan zana sa na ƙara yin dace. Sallama wa Fadimatu sallama wa annabi ce. In uwa kuna ji na a cikin batun da muke na isasshiyar ya ce, yarda mu da ke mu fake, wanda ta yi wa alfarma nan da can kwaya warke. Sallama wa Zara na satsiya ta kakkauce. Hawaye na dorar Fadima ƙarshen magana, na daɗa da mai girman ƙaddari batun nana. Ta ukun maɗaukaciya ni ne na zazzana, ta hudun kwakan salama mata don kwa hujja ce. Sallama wa Fadimatu sallama wa annabi ce. Tambaya tukunni zan duk sai ku fuskanto, rabu waye baiwa komai ɗaha mai ceto, waye zo da duk alkhairai ɗaha mai ceto. Kairiya batula umma ƴar isan su ce. Gaskiyar batu mu fahimta ba kamar Zara, kai fice kwarai a Zara, kai musa lura daga jin irin asalinta ta wuce kyara. Ja da matsayinta ga mai yi kansa ya kwance. Sallama wa Fadimatu sallama wa annabi ce. Duk abin da Rabbi yake so to ku aso shi, duk abin da daha yake so to ku abi shi. To bare diya mai girma dole mi kishi, rai jikinmu duk sun salama dan kofan sarki ce. Da akwai waɗansu cikin al'umma suna wauta, tauye darajar Fadima ƴar mafi gata, shi suke ta yi shashashai makiya binta, dan halaka ba zai wannan ba don ku wauta ce. Sallama wa Fadimatu sallama wa annabi ce. Dan haka masoya mu kula mu kiyaye ta, kar da mu yi sanya a cikin binta ƴar gata, duk abin da ya shafe ta kar a mara ta, ma'ana a barka a baya ai asara ce. Sallama wa Fadima kawai zai fi cancanta, ba ta lokutan ka gaba ɗai zai fi ka huta, kulliya ka ba ta kawai wa ya fi inta, ita ce kaɗai mafitar mu Zara sirri ce. Sallama wa Fadimatu sallama wa annabi ce. Mu da na umma abiha ai amana ce, mai uwa a gefen murhu shi ko ya dace. Gaskiya muna fahari mu da ke gwanar dace, ba abin da muka rasa arzikin mu duke ce. Babu kafi irin
irin tamu Fadima nake nuni so da sallama mata su sukan zamo tsani in zuwa gurin ɗa farin ciki na raubani Fadima ce za mu gane ƙarshe ce. Sallama wa Fadimatu sallama wa annabi ce. Yar gidan Rasulallah mu ai ta muke kaiwa har da ma kawowa ta wuce sanin kowa ma hashar muke dako ma fi san uwar kowa za mu sha ashe sha'ani yan uwa ku zo mu wuce. Tun anan masoya mu mun riga da mun salama yan wuya kwana dan jama'iya suna fama za su gane kurran su a gaban su Fadima kai suna a kasta wuce dole ai biyayya ce. Sallama wa Fadimatu sallama wa annabi ce. Mu kwatake sai rali za mu fara yi dan so mun ga mai isa da isa bai tuka mu farfeso ga uwa mafi tausayi rakiya ki yarda ki so biyi gunki har janna a gare mu nasara ce. Gaskiyar magana ta Fadima ta ƙarshe ce wanda ya yi ki sarkin nan shi ya sa kika zarce ke kadai ba ki sa'a don ku ke fardin ce na faɗa a tun farko wada Fadima ce. Sallama wa Fadimatu sallama wa annabi ce. A cikin tabiyar din yan uwa ku saurara zan cike batun nata ya masoya ku tara inda zan batun nata ikiwan kusa lura Fadima da 'ya'yanta sun ishe mu tsira ce. Auwalu masoyi ne bai da wannan aiki shi sai batun ku ko yaushe dan ku yake kishi karba wanga wannan mata saka ni in tashi zuwa ziyarar ku dan ku ke komai ce. Sallama wa Fadimatu sallama wa annabi ce. Za mu tashi tare da shi malamin masoyin ku chagmadan na annabi naku mai yawan san ku kula da shi dan Allah ina ta roƙon ku ayyukansa ko karba Fadima kula mun ce. Rabbana salatan ka gumma bubbugar daraja mai yawan sahabati dan sa su suka yi daraja za a bi da ummin daha bayyanar daraja kin rafa'u na gaishe ku fittila ta ce. Sallama wa Fadimatu sallama wa annabi ce. Sallama wa Fadimatu sallama wa annabi ce. Sallama wa Fadimatu sallama wa annabi ce.